wani bawan Allah ya kawo min ita, ta kunshi hadisai ɗai har guda 8, guda 9 kai. Ba sunan wanda ya rubuta ta, amma hadisan da suke ciki duk suna magana ne akan addu'a. Allah saurara. Suna magana ne akan addu'a, waɗansu su kuma suna magana akan shafa hannu cikin addu'a, bayan mutum ya gama addu'a ya shafa hannu a fuska. Kamar yadda na ja ba da fatawa dogaro da maganganun malamai cewa hadisin da ke nuna a shafa hannu a fuska hadisi ne da'ifi. Amma cewa in annabi yana addu'a yana daga hannu, wannan kusan ma hadisi ne mutawatiri. Amma shafawa a fuska da'ifi. To sai wani bawan Allah ya jera waɗannan hadisai ɗaya har guda 9. Amma galibin su maimai ne, akwai hadisin da maimaituwa yi, abinda aka kawo anan shi za a maimaita a can, amma duk sai sa su a nan ba. Hadisin farko, hadisin Abdullahi dan Umar, yace ya dauko shi a cikin littafin Sahihul Kalim Tayyib, shafi na 86. Abinda hadisin yake cewa kaɗan ne annabi zai zauna a wani wurin zama tare da sahabbansa, face sai yayi addu'a da wannan addu'o'in. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma mattina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana wa quwwatina ma ahyaytana وقوتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. wannan hadisi da ya kawo shi bai faɗi wanda ya ruwaito shi ba, dan ka ce littafi kaza kadai akwai a cikin littafi kaza baya wadatarwa, sai ka faɗi marwayacin hadisin, tunda shi mai littafin da ka faɗa shi ma cirowa ya a cikin wani littafi na hadisi. Kuma ka'idar ilimi sai ka koma zuwa ga asalin hadisi, wane ne ya rawaito shi cikin malaman hadisi masu riwaya. Dan al-kalimu tayyib na Ibn Taymiyyah ne, Ibn Taymiyyah kuma baya cikin lokacin riwaya, baya ruwaito hadisi, sai dai dakuwa inda aka ruwaito. To wannan hadisi ni na koma inda aka ruwaito, yana cikin sunan na Tirmidhi, yana cikin Hakim, littafin al-Mustadrak na Imam al-Hakim, kuma an karɓo shi ne daga sahabi Abdullahi dan Umar, hadisi ne sahihi. Da haka mu muna tare da kai kan wannan hadisi. Annabi idan ya zauna wurin zama shi da sahabbansa wani lokaci in zai tashi yakan karanta wannan. An gane ko? Amma ba kullum ba, amma yana yawan jitawa, wata rana yi, wata rana ba zai ba, wata rana yi, wata rana ba zai ba, in ya zauna wurin zama tare da sahabbansa. Wannan kwakwaran hujja ce cewa in mutane sun zauna zama ko suka yi karatu za a iya yin addu'a, sai dai amma ba lizantar abin ake ba. Wani lokacin kuma yakan yi Allahumma hadina fi man hadayt, shi ma ba kullun ne yake yi. Kun gane da kyau? Kar mutum ya ce ba za a yi ba gaba ɗaya, kar kuma ya ce kullum aka yi dole kuma sai aiki. Wannan muna tare da kai a nan mu. Hadisi na gaba ya ce ya shiro shi ne cikin azkar na Imam Nawawi. To kaga azkar na Imam Nawawi, Imam Nawawi baya cikin marwayata hadisi. Shi ma dai yana cikin masu tara hadisi. Ya leka Bukhari ya dauko, ya leka Tirmidhi ya dauko, Ibn Majah Musnad ya dauko ya harhada. Amma shi ba marwayacin hadisi bane ba, dan ya baya cikin asarul riwaya. Irin waɗannan da dama daga cikin ɗaliban ilimi har ma waɗansu daga cikin malamai sukan yi kuskure cikin irin wannan. Har kwanaki a shekara 2 da suka wuce na taɓa faɗin haka wani sai kaji ma wai Imam Nawawi ba malamin hadisi bane. Kaga shi bai fahimci magana ta ba. Cewa wani malamin hadisi ne daban, cewa wani marwayaci ne kuma daban. Wannan ko ba za ka gane ba sai ka koma ilimi kuma. Amma in ka tsaya za ka dakile a inda kake a zauren ka, dole kuma ka rinka jin ababen da baka saba ji ba. Kuma in ka ji kai ta faɗa. Kun gane da kyau? Cikin wannan hadisi yake cewa an karɓo daga Umar dan Khattab, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan ya daga hannunsa zuwa sama wajen addu'a, lam yahuttahuma hatta yamsaha bihima wajhahu, baya sauke su har sai ya shafi fuskar da su. Sai ce qala al-hafiz Abdul Haqq al-Ishbili kenan, yace Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne sahihi. Shi fa ba a ce ya ce hadisi ne sahihi. To wannan hadisi idan ka koma bincike sai ka samu hadisi ne za'ifun jiddan. Ka sa bambanci tsakanin za'if kadai da kuma za'if jiddan. Ka
littafin Mishkatul Masabi shine jerin hadisi na 2245 kuma ka duba cikin Irwaul Ghalil shine jerin hadisi na 433 hadisi na da'ifi kuma kila kace ya Tirmidhi zai ce sahihi wani daga bayan sa yazo ce da'ifi wannan sai mu ce da kai idan ka koma ilmul jarh wa ta'dil a ilmun jarh wa ta'dil sunu qadul hadith sun kasa malamai da ke hukunci kan hadisi zuwa gida uku ko wanda suke hukunci kan marwaita zuwa gida uku akwai almutashaddidun masu tsanani Bukhari na cikin su irin su Yahya ibn Ma'in na cikin su irin su wane ne na cikin su wannan ana sa su cikin mutashaddidun ko da ke wadansu suna cikin Bukhari ba ta sa shi amma dai wadansu suna sa mutashaddidun akwai yan ajin tsakiya waɗanda ake kira mutawassitun yan tsakatsaki akwai kuma to ka duba maganganun sa annin Tirmidhi kan wannan hadisi ina ba da an fahimta kaga wannan hadisin dai wannan mun gama da shi da'ifi hadisin da yake biye da shi ma irin sa ne na Abdullahi dan Abbas ka ce a duba cikin Jami'ul Sagir kaga Jami'ul Sagir baya ruwaya hadisi Suyuti yana cikin karni na 9 zuwa 10 ba a tuni yayi nisa da asarul riwaya to shi ma ya kawo hadisi daga Abdullahi dan Abbas cewa manzon Allah ya ce ku roki Allah da cikin hannayen kar ku roke shi da bayan hannayen ku in kun gama addu'a ku shafi fuskokin da ya kawo wannan sai ya yi sharhi yace ana nufin bayan sallah ba a cikin ana nufin wato a wajen sallah ba wai cikin sallah ba dan kar mutum ya ce a shafa hannu cikin sallah to har wajen sallah din ba sai kuma yace kala hadisun sahihu wai shi Suyuti ya ce hadisi ne sahihi Jirgin Suyuti a cikin littafin sa Jami'ul Sagir Nuqadul Hadith sun riga sun ware masa hadisai da dama waɗanda ifai da haka idan ka duba wannan hadisin da'ifi ne marwaita hadisin dan shi Suyuti ba mai ruwaya bane wanda ya rawaito shi ne Imam al-Baihaqi an gane ku idan ka duba cikin littafin Da'iful Jami' shine jerin hadisi na 3274 idan ka duba cikin Mishkatul Masabi shine jerin hadisi na 2243 da haka hadisi na da'ifi kaga mun gama da wannan na gaba shi ma ka ce na Umar dan Khattab sai ya maimaita wancan hadisin da muka ambata na biyu sai ya maimaita shi anan da wani salon daban amma dai shi ne da haka shi ma da'ifi kamata kaddama sai kuma ya sake kawo wani hadisin daban wanda yake shi kuma daga Umar dan Khattab ne an ce idan mutum yayi addu'a ya mika hannayensa zuwa ga sama yace Tirmidhi ya ruwaito haka dai wannan din ne na dazu yace walahu shawahid to idan an ce shawahid hadisan da suke karfafa shi to ka'ida ba kowane hadisi da ibi bane zai samu shawahid kawai ya zama sahihi haka ka'idar taqwiyatul hadith bi shawahid wal mutaba'at idan ka duba cikin littafin ulumul hadith na Imam al-Hakim ko idan ka duba cikin littafin at-taqyid wal idah wanda al-Iraqi yayi wa muqaddima na Ibn Salah to zaka samu ka'idar cewa hadisi da'ifi in yazo ta hanyoyi daban-daban yakan zanto hasanul li ghairihi ko wani lokacin ma zanto sahihul li ghairihi din nan to wannan ka'idar laysa ala itlaqiha domin hadisi da'ifi iri biyu akwai da'ifun jiddan akwai da'if kadai ba tare da an ce jiddan ba to duk da'if din da ba ce jiddan ba in yazo ta hanyoyi daban-daban sai sashin sai karfafa sashin sai ya zama hasanul li ghairihi ko alal aqalli hasan ko kuma sahihul li ghairihi amma duk hadisin da aka ce hadisun da'ifun jiddan ko ya zo ta hanyar dubu yana nan sunan sa da'ifi wanda kai wannan da kace Tirmidhi ya ce yana da shawahid yana cikin da'ifun jiddan ba da'ifun kadai ba yana cikin da'ifun gairu munjabir ba da'ifun munjabir ba kamar da su malaman hadisi ke faɗa in kana son karin bayani duba tadribur rawi na Imam Suyuti ka duba littafin at-taqyid wal idah na Imam al-Hakim ka duba kuma littafin tawdihul ahkam ne ba tawdihul ahkam ba tawdih menene na Sanani dai wanda yake magana kan matsalolin hadisi ko ka duba littafin nukhbatul fikr na Ibn Hajar al-Asqalani ko sharhin sa nuzhatun nazar fi sharhi nukhbatul fikr na hadisi na gaba yace manzon Allah ya ce idan mutum ya daga hannu dan neman wata ni'ima kar ya sauke hannunsa har sai ya shafi fuskar sa wai dan kyakkyawan fata to wannan hadisi shi ma da'ifi ne kai baka faɗi ma wanda ya ruwaito shi ba ka ce dai mu duba Jami'u Sagir ka ce wato At-Tahir Abdul Qadir Al-Kurdi ya faɗa cikin littafin Tarihul Qur'an shafi na 179 ya ce Imam An-Nawawi ya ce mustahabbi ne bayan karatun Qur'ani ayi addu'a
kuma wannan mustahabbin yakan zama mustahabbi mai karfi. Kaga wannan ba hadisi bane, ba da magana da kai a nan gurin. Sai dai mu koma cewa menene mustahabbanci, domin shi mustahabbanci hukunci ne na shari'a. Idan ka koma hukunci na shari'a guda biyar ne ko wal hukmu minhu wajibun wa mandubun wa ma ubiha wal makruhu ma hurrima ma as-sahihi mutlaqan wal fasidi min qa'idin hazani aw min fasidi, kamar dai da aka kawo cikin warakat na usulul fiqh wani malami al-imam al-imriti ya wake su. Shi mustahabbanci baka cewa mustahabi ne sai kana da dalili. Ijtihadi baya tabbatar da mustahabbancin abu. Wannan kuma na baka ne kaida. Sai a je a duba me Imam An-Nawawi ya kafa hujja da shi, kuma wannan kuma ba fagen sa bane. Abu na takwas da ka kawo hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ji wani ciwo a jikinsa ko wani radadi yakan karanta kul a'udhu birabbil falaq da kul a'udhu birabbin nas, ya tofa a hannunsa. Kaga tofawa daban, ba shafawa a fuska ba. Ya tofa a hannu sai shafa jikinsa, ya shafa jikinsa da hannunsa. Wannan hadisi Aisha ta karbo daga manzon Allah, har take cewa lokacin da annabi ke cikin cutar ajali baya iya yi, sai nake kama hannunsa in tofa masa in shafa jikinsa dan hannunsa ya fana wa albarka. Wannan hadisi da ka kawo mu muna tare da kai a kansa, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Kai baka faɗi wanda ya ruwaito shi ba, ka ce Abu Dawud. A ka'idar malaman hadisi in Bukhari da Muslim sun ruwaito ba a magana Abu Dawud sai an fara kawo su. Bayan Abu Dawud kuma Ibn Majah kuma shi ma ya ruwaito shi. An gane ko Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Ibn Majah, dan haka wannan sahihi ne. Amma baya magana akan shafa hannu, yana magana akan in mutum na jin radadi ya tofa a hannunsa ya shafa a jikinsa. Hadisi na karshe da ka kawo shine na tara. Ka ce a cikin sharhin Bulughul Maram, Subulus Salam kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna rabbakum hayyun karimun yastahi min abdihi idza rafa'a yadayhi an yuruddahuma sifran. Ubangiji mai kunya ne, mai karamci ne, yana jin kunyar bawansa in ya daga hannu har ya sauke ba tare da ya biya masa bukata ba. To wannan hadisi ka ce wato malaman hadisi hudu sun ruwaito in banda na sa'i kamar yadda ka ruwaito cikin Subulus Salam. To shi wannan hadisi shine ina nesa da labarari na littattafan da na yau guzuri da su da Kano ba su bani dama in ga inganci ko rashin ingancin sa ba. Da haka tawakkufi ne a kansa. Ba zai iya cewa ya inganta ko bai inganta ba, ban san hukuncin sa ba. Sai ranar da bincike kai gari. Sai ranar da na koma ga labarari dina kuma ta Kano idan Allah ya kai mu. Wannan wani lokaci kuma a yi bayani. Amma muƙaddara ya inganta tunda shi kadai ya rage maka a matsayin hujja. Shi kuma baya nuna shafa fuska. Dan ga abin da yake idza rafa yadayhi an yurda inna rabbakum hayyun karimun yastahi min abdihi idza rafa yadayhi an yurdahuma sifran. Ubangiji mai kunya ne, mai karamci ne, yana jin kunyar bawansa idan ya daga hannu ya mayar masa da ya sauke ba tare da biya masa bukata ba. Kaga bai ce a shafa a fuska ba, wanda kai dalilin da yasa ka kawo hadisan baya ke. Da haka cikin hadisan ka guda tara, wato guda biyu sun inganta, na farko da kuma na kusa da ƙarshe suna cikin Bukhari, wannan na cikin Bukhari da Muslim, wancan na cikin riwayar Abu Dawud. Ɗaya kuma ba hadisi bane, nan ba ta bakwai maganar malami ce, sauran kuma duk da ifai ne. Wannan ita ce takardar, saboda haka ko akan ta ko muka tsaya ayi ya isa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.